babu kuma wanda ya isa ya hana ta aikinta. Abin da nake so da ku jawa yaran ku kunni kada su zaki. Haba mai gari, wani abin da mai kama a daki mutum a hana shi kuka? Fi sabilillahi. Kai Malam Isa, ba na son rashin arziki. Ina jaddada muku wannan aiki ne na hukuma. Kuma wallahi tallahi duk mutumin da ya kuskure wallahi jikinsa zai gaya ma. Ina son in gaya muku. Ni abin da yake ban mamaki shine wannan abin bai shafi kowane ba, bai shafi kowa ba, amma me yasa za ku daga hankalinku? Ya ma za a ce bai shafe mu ba, a tono matattawa iyali na a ce bai shafe mu ba dan ba iyalin wani aka tono ba. Haba Kuskure aka yi muku kuma an nemi yafiyar ku. to in an yi kuskure dole ne in hakura ko dole ne in yadda akan kuskuren da aka ce an yi? Dole ne in yadda? Ba dole ba ne. Kai Malam Isa, ina so fa ka sani kai ma fa a ƙarƙashin iko na kai. A ƙarƙashin ikon ka nake. Shi yasa kake barin dama a tono iyalinmu da ƴaƴanmu da komai a cikin kabari